ci gaba da shan matsin lamba domin ganin ya sauka daga mukaminsa. Ministoci hudu kenan suka sauka daga mukamansu bayan da jam'iyyar Labour mai mulki bata samu rinjaye a zaben da aka gabatar ba. Ɗaya daga cikin ministocin da suka yi murabus ɗin Jess Phillips ya ce gwamnatinsu ta kasa kawo sauyi a ƙasar. Keir Starmer, for now, is defiant. Wakilin BBC ya ce zuwa yanzu ya yi kunnar uwar shegu inda ya shaida wa majalisar cewa al'ummar kasarsu na son su ga kyakkyawan jagoranci abin da yake yi kuma kenan. 'Yan majalisar Labour 80 ne suka buƙaci murabus sai dai sun kasa cimma matsaya kan wanda zai maye gurbin shi. Shugaba Trump ya ce zai tattauna da Cuba inda ya ce kasar ta nemi taimakon shi. Trump ya bayyana haka ne a shafukan sada zumunta sai dai bai yi wani cikakken bayani kan hakan ba, amma ya bayyana tsibirin da kasar ta doshi durkushewa. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a gudanar da tattaunawa mai ma'ana. And obviously we are very worried with the humanitarian situation. Ya ce tabbas mun damu da halin jin kai da ake ciki a Cuba, amma matakin soji ba zai warware matsalar da ake ciki ba. A farkon wannan watan ne shugaba Trump ya bayyana cewa Amurka za ta kwace iko da Cuba yayin da Amurka ke ci gaba da yunkurin kawo sauyin gwamnatin kasar. An samu hauhawar farashi a cikin shekaru 3 a jere a Amurka inda ake dora alhakin hakan kan tsadar makamashi. An samu ƙarin hawa farashi da kusan kashi 18 cikin 100 a watan Afrilun da ya gabata. Ana kuma ƙara alakanta hakan da yakin Trump akan Iran. An samu hawa farashi kan abinci da gidaje da tikitin jirgin sama da kuma tufafi. Amurkawa dai na ci gaba da nuna damuwarsu kan halin da ƙasar ta shiga. Wakilin BBC ya ce daga cikin abubuwan da ke damun 'yan ƙasar shine da ba san zuwa wani lokaci za a ɗauka ana samun ƙaruwa hawa farashin ba. Shugaba Trump dai ya ce yana fatan komai zai sauko idan aka kawo ƙarshen yakin. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar soja a Najeriya ta musanta rahotannin da ke cewa an kashe farar hula yayin hare-hare ta sama da aka kai a ƙauyen Tumfa da ke jihar Zamfara. Kakakin rundunar Michael Onoja ya yi watsi da ikirarin cewa an kai hare-haren kenan wato kan fararen hula. Martanin nasa na zuwa ne bayan da kungiyar Amnesty da ke kare haƙƙin bil'adama ta buƙaci gwamnati ta bincike kan rahoton zargin kisan farar hula fiye da 100 a wani hari ta sama da aka kai a kasuwar Tumfa da ke karamar hukumar Zirmi. Sai dai Manjo Onaja ya ce sojoji sun kai harin ne bayan samun bayanan sirri game da taron manyan jagororin 'yan ta'adda daga sassan yammacin Afirka. Akalla mutum 6 ne suka rasu sakamakon hari ta sama da aka kai a birnin Alda'in da ke yankin Darfur na kasar Sudan. Hukumomi sun shaida kamfanin dillacin labarai na Faransa cewa an kuma jikkata ƙarin wasu mutum 5 waɗanda ke tsananin jin jiki. Mazauna yankin sun ce jirgi mara matuki na sojoji ne ya fada a wani gini a yau Talata. Sai dai sojojin ba su ce komai kan lamarin ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla a gaishe ki Rabi'atu Kabir Ranka da ta karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. soma rahotannin ne daga Lebanon inda kafar yada labaran kasar ke cewa hare-haren Isra'ila sun hallaka mutane akalla 12 yayin da yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ya kawo ƙarshe duk da yarjejeniyar tsagaita wuta. Mahukunta sun ce 2 daga cikinsu jami'an lafiya ne wanda ke aikin agaji a yankin kudancin kasar. Gadi Aisha Aliyu Jafar da fassarar wannan rahoton. A yayin da motar ɗaukar marasa lafiya ta isa asibitin, ma'aikatan lafiya suka buɗe motar sai suka game da wani lamari mai muni a gare su. A cikin motar sun ga gawar abokin aikinsu wanda ya mutu a abin da jami'an Lebanon suka ce hare-hare 2 ne a jere Isra'ila ta kai domin halaka masu aikin ceto. Mutum 3 ne suka mutu. Ɗaya mutumin da ake hasashe an kai wa hari, sai kuma ma'aikatan jinya 2 da suka kai masa ɗauki. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike kan lamarin. A kwanakin baya-bayan nan dai Isra'ila ta tsananta hararen da take kaiwa kudancin Lebanon. An lalata garuruwa da dama, gwamman mutane sun bar gidajensu kuma suna fargabar komawa. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ɗin ta ce akalla watan 380 aka kashe tun bayan tsagaita wuta kimanin wata 1 da ya gabata. A nata bangaren Hezbollah ta ce ta kai sabbin hare-hare kan dakarun Isra'ila da suka mamaye kudancin Lebanon.
Ana sa ran jami'an gwamnatin Lebanon da na Isra'ila za su gana a Washington a ranar Alhamis domin lalubo hanyar da za a kawo ƙarshen rikicin. Sai dai a wani sako da ya fitar yau, shugaban kungiyar Hezbollah Na'im Qasim ya yi watsi da batun tattaunawar, inda ya ce kungiyarsa za ta ci gaba da gwabzawa. A gaida Aisha Aliyu Jafar da fasarar wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Plateau ta yi karin haske kan sabbin matakan da ta ce tana dauka ko da ta dauka na hana kiwon dare a sassan jihar da nufin magance matsalolin tsaro da ke damun jihar. Gwamnatin ta kuma haramta aikin haƙar ma'adinai da daddare a sassan ƙasar bayan kashe mutane ciki har da jami'an 'yan sanda a wani rikici da ya shafi haƙar ma'adinai a yankin Barikin Ladi. Gwamnan jihar Caleb Muftwang ne sanar da daukar matakin bayan ziyarar da ya kai ƙananan hukumomin Barikin Ladi da Basa domin jajantawa mutanen yankunan. Honorable Joyce Loharam Nam ita ce kwamishinan yada labarai ta sadarwa a jihar Plateau ɗin, ga kuma ƙarin bayani da ta yi wa Awal Ahmad Janyau. Jajin da shi mai girma gwamna ya kai zuwa ga mutanen Barkin Ladi, an ɗauki matakai wanda zai dan rage su damuwoyin da muke samu. Don wani lokaci mukan samu masu zuwa hakan addinai din nan da suka gama aiki sai wa'yansu su sake su koma da dare, kuma akwai masu bin bayan su haka dai ana kawo samun damuwa. To kagan wannan ba aikin gaskiya ne ake a cikin duhun dare ba, yasa an ɗauki dokan nan a matakin nan don a hana wannan aikin da ci gabawa. Kuma sannan kuma mun ɗauki matakin hana kiwo da dare domin wani lokaci akwai masu kiwon gaskiya, akwai kuma wanda suna ɗauki zarafi ne na yin barna ko sata ma a cikin haka ɗin. Shi yasa an ɗauki wannan matakin. Duk abin da za yi a yi a cikin rana, ana ganin haske, kowa yana ganin me ke faruwa, don a rage su damuwa inda ake samu da ta wannan dalilin. Kamar to an tattauna da su waɗanda abun ya shafa da su kafin ɗaukar matakin? Kwarai, a wannan haɗuwan da aka yi jiya akwai sarakuna na su local government inda su communities a wurin, akwai su wanda suke rike da matsayin na gwamnati, akwai representatives na addini wato su JNI tare da kan suna wurin, akwai representative na miyati Allah, so dukansu suna wurin tare kamin na aka ɗauki wannan, da kuma masu jama'an tsaro, masu aikin tsaro duk su ma suna a wannan. Kuma mabiyan haka a yau din nan an kira emergency meeting na su jama'an tsaro tare da shi chairman na traditional council da kuma chairmomi na local government. Yau abi bayan wannan maganan da aka yi jiya din a tabbatar cewa an idar da maganan inda zai taimake al'umma, kuma a ganin mu wannan shi zai rage wani damuwa na ce ko a shiga ko cikin wani halin da zai kawo mana damuwa nan gaba. To kamar akwai wani mataki da za ku ɗauka na kaucewa wasu su ɗauki doka a hannunsu? Ana nema, ba sai mun ce wai dole sai zama cewa a ɗauka dokan ne tukuna ba. Muna so ma kowa ya samu ya san amfanin wannan dokokin da muka bayar ɗin, kuma kowa duk wanda ba zai yi ba kam. A wannan lokacin duka an haɗa kan masu jama'an tsaro tare da sarakuna tare da masu angwanin duka, kowa in ya shafi yankinka in baka yi abin da ya dace ba ma hukuma ba za ta bar ka ba. Ko kagan yanzu an kira sarakuna din za su aiki tare da kungiyoyin al'adu su tabbatar cewa an samu zaman lafiya, kuma duk dokokin da aka kera a kasa ya zama dole ne za mu bi wa'annan dokokin don a samu kada a kai ma lokacin da zai zama cewa za a tilasta ma wani ya yi abin da ya dace ko abin da ya kamata ba. Honorable Joyce Lawyer Ramnap kenan, kwamishinan yada labarai da sadarwa ta jihar Plateau. To har wa yau muna Najeriya, inda nan kuma wata cibiyar 'yan jarida mai suna Center for Journalism Innovation and Development CJID ta ce an samu cin zarafin 'yan jarida har sau 1,326 a Najeriya, da kuma mutuwar mutane 28 cikin shekaru 9, lamarin da ke sake nuna irin cin zarafin da 'yan jarida ke fuskanta a ƙasar.
CJID ta ce an tattara bayanan ne bisa alƙalaman rahotannin da aka samu ta hanyar rahotannin kafafen watsa labarai. To dangane da haka ne na tuntuɓi shugaban ƙungiyar 'yan jaridar Najeriya ta NUJ Alhassan Yahaya wanda ya shaida min yadda suke kallon wannan rahoton. A matsayinmu na uwar ƙungiya muna